abokina area nan kulce. Ai baka san menene ba, ka san menene? A'a, ni yanzu nake jin daɗin area nan saboda me? Saboda yanda na ga nan irin guraren nan. Salai, kai wannan ɗin kai wannan. Kowa ta zo wuce ne kamar ko ba ka wata ne. Assalamu alaikum. Hajiya. Wa alaikum salam. Barkan ki da warhaka. Barka da. Ya gida? Lafiya ƙalau. To ki hakuri fa kina cikin tafiya mun katse miki. Ya akai da Allah mana ka wannan in yi magana wannan kai matsala ta da kai kenan. Rija ta bada babu gata na kai matsala ta da kai kenan ya wani. Ya gudu ba ji mun katse miki. Allah cikin dai gaggawa ka da Allah ba zan isa musu. Sunana Zainab. Amma za ka iya kira da Zai. Eh? Allah na gode wa dama a da nake Allah ya ban budurwa da sunan Zai. Saboda akwai zana soyayya. Ko? Kuna gode. Yanzu ina zaki je? Aike na aka yi zan je gida. To da Allah ko zai isa mun nan baki. Ni gidanmu ba a bari na ina. Okay na ruwanka. Haba yan mata kin kai limit din da ji ba ki fa mun a ce gida ba za a bar ki waya ba. Wallahi ba a bari na ina rike waya a gidanmu. To za a san gidanku. To zan iya maka kwantaccen gidan idan kana so. Kaga idan ka miƙe can hanya akwai wani kwana. Akwai wani gida mai kofa haka na farko to cikin gidan ne. Sunan ki kenan Zainab Z. Z baby. Kaf garin nan babu mai suna Z. Very nice. Z da maginki wallahi baki da matsala. Zan zo saboda zan je meeting ne kin gane? Jira na aiki amma Allah da karfe 4 zan zo gidan. To Allah ya saka da. Z. Hai ya Allah Z. Ye. Z. Kai banza. Kaso aboki na wallahi zufa nake. Yayi. Kana jina wannan da kake ba irin wayan da ake zuwa a mutu kwasan nan bane wallahi wannan yayin su wallahi kap kauyen nan ga babu wanda bai san shi ba wallahi dan daba ne a surgumin dan daba ne wallahi tallahi tsakaninka da Allah wallahi kuma idan ka san menene wannan kai barin ga maka da ma ka je ma ka ce zaka tankare shi wallahi ga ka je ana yaki ka san yaki ana yaki ka je ka shiga gaban iwa ka tankare ta wallahi zai so yasa ni tun da kake kana dan wayan nake dan jajjawo kan nan ba gani ka gani to abokina ban kada handarin ka ba amma ka san jaraba jirgin sama ya tashi dole kuma wallahi ko diyar burtai ce wallahi sai na je Allah ni na ga ma wannan ba wannan ta da kai ba ha ba abokina mi gaba na mi zai faɗi kai zaka raka na fa ga kafa ka ga kafa ta a alqur'ani ba zan je ba za ka kafa ta ba wannan yanzu kana nufin kawai game da mace zamu tawariya da kai to mutum ina zan je wannan dan banzai ya je illata ni abu zai yi ba ai abokina ni dai ka taimaka mun ka raka ni to shikenan naji zan je amma dai ka san menene ina baya kana gaba ka gani ba mu ana to shikenan yawa mu je kawai an jima amma fa sai an jima mun zuwa ƙasa unguwarsu ba matsala kai ba ga yanayin gidansu ba ai da kaga wannan kasa geto ce ma zuru ba ta cin zuru haka ne abokina zuru ba ta cin zuru kaga abin da nake gaya maka wallahi maza ma wannan kaga wannan ba imani suke da shi ba wallahi ne maza wannan kan da rabu da shi burga ce kila ma kauran gida ne assalamu alaikum hajiya barka mu da warhaka tun da ki tashi bata maka lokaci da Allah jima wannan da Allah
Bai wa Allah ya haƙuri dan Allah kin ji kina ganki akwai kuke da fuskan mutunci ya haƙuri kin ji da Allah tambaya muku nan ne gidan Zainab akan wa kaza kullum wala marin gidan Zuzi dan Allah an san wannan ne gidan su ya haƙuri kin san ku tumabbura uba zan kada ziyar yes ita za ku ga Zainab kaga abin da ke zama kaga tun sauran gemun nan naka na baki wallahi tallahi ka zo mu kama hanya mu billahi ne ka dalla mace wannan kauran mata ne to idan ka tura su da karan nan zai amma ke zo guri ko sallama haba zai kai ka ci ba da zai din da na sani ba in tambaye ka san daga inda nake za ka wani zo kana wani zizi na san ka ne za ka zo kana wani mun magana Allah mu ne fa wanda muka zo fara muka ka kalle ni ko cikin mafarki ka gana maka kama da wanda zai dai ko dan ce ba ya mu tsara sani motan bane wani irin mota za ka ce mun ka sani ni ne la la haulu wala quwwata illa billahi to mun zo hannu ba mafita na duka yake kira mun don kai dan Allah dan Allah ku ga ku hakuri ai wallahi tallahi kira mun don kai na cewa don kai wallahi almajiri ne kwanan mu uku da zuwa garin wallahi tun shekaran jiya mutu a wajen wallahi mu almajiri dan Allah kai hakuri ku da ku da mu kashe kun gani ku kalli gabas mari ku kalli gabas na ce ina ne gabas ne wannan ga gabas nan dan Allah ku yi hakuri dan Allah la haulu wala quwwata illa billah don kai bare mu dokin sarki ba abinka ba abi ta gabanka na gode na godiya kana da labarin gayin ka san ni ban ji labarin su a garin nan ba taba ganin su ba su yi Allah ya wuce zuciyarka ni kaina ban taba ganin su ka gani budurwar ka ce a wallahi budurwar ka ce ai shiru wallahi kai na rako shiru kai shiru wallahi shi na rako wallahi shi na rako shiru wallahi na ban ma a ba na so wallahi dama sai ni dama kai dalla kurbe mun baki dalla kai na kana wani zakiwa ne kai koga an taba turnike ma koga a ciki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin mugun kwarto ne dan iska kuna hada mun da jige mun sa dan ubansa kana kallon sa kaga dan iska dan shegiya kai zaka ci ubanka ai yau kun shigo hannun mu wallahi a ba mu damar Allah mu kun gane zan shiga cikin musu aiki